fito MKK ne da salo, wakar ra'ayi sai da salo. Mata zan yi wa salo, su ne keken huda ado. Mata ai sai da ado, don haka su sai da kuɗi. To ai haka ba aibu ba ne, ani da roƙon da nake, ani da roƙon ku nake, don Allah mata ku yi aure. Salatul fati dan Allah mata ku yi aure. Dan salatul fati dan Allah mata ku yi aure. Dan Allah kuma dan manzona, dan Allah mata ku yi aure. Dan na ce mata su aure, na ga maza suna dariya. Abinda ya sa na ce ku aure, shi aure mutuncin ku ne. Shi aure ibada ne, sunnar da manzona. Shi aure hijabi ne, aure ne sitirar mata. Duk girman mace in ba aure, ai malan ta zama garama. Duk yagun mace in ba aure, ta faɗa ruwa dabu da kada. Duk kudin mace in ba aure, na rantse an more mata. Duk izzar mace in ba aure, ka fasa ta bai cika ba. Yan mata ku rage buri, kar ku zufa dai a gida. Idan mutumin kirki ya zo, kar ki ce wai sai mai kuɗi. Idan gaba in ilahu ya so, sai ya zamo shi ma mai kuɗi. Kusa kula, kusa lura, kai mata kusa nutsuwa. Kar duniya ta ruɗa ki, har maza su ɓata ki. Namiji in ya ɓata ki, sai ya barke auri wata. Ya gama da ke kenan, tun da tanki ya ce ke. Kin biye wasan rai, kin tunzirar da mutuncinki. To dan Allah kuma dan manzona, dan Allah mata a kula. Dan salatul fati dan Allah mata kakai. Sidi ya ce ku koko, MKK na ce ku aure. Dan sallah kuma dan azumi, dan Allah mata yawa. Nan da baɗi, don Allah ke ma ki aure. Hadiza gaban ni tuntuni can, na fi so ke ma ki aure. Waye ina fati Nijar, kula labota ta zo ta yi aure. A gaskiya fati washa, ya kamata ki zo ki aure. Fati ga daka, ke ma ki fito ki aure. Waye ina Bilkisu Bili, ke ma ki fito ki aure.
gidanki. Ya kamata a san an girma waina kike momi Gombe. Maryam Yahaya ya za a yi kema ki fito ki aure. Waina Zainab Indomie ya kema ki fito ki aure. Shi aure ibada ne sunnar da manzona. Dan Allah kuma dan manzona, dan Allah matan aure. Ku daina rena maza a gida, dan Allah matan aure. Kar ki dau zaga ta kawa, dan Allah a gidan aure. Za ta raba ki ne da miji tun da ta ki zaman aure. Dan Allah mata aku kula, dan Allah ku rike